Wallahi yanzu baby ka ganni yanzu haka ina Abuja na wurin sister na ne. Iya, haba sweetheart. Wallahi baby in 1 month ba. Sister na ne ta missing na wata na ta missing na wasu yasa na ce bari in je sai in mata hutu ko da na wai na ba hanya kana roba insha Allah baby ina dawowa I'll call back ba kowa zan fara kira ba sai kai miss you. Hello? Aba baby na a ce ina zaune a gida ina ta jiran ka shiru. Wallahi ni yanzu haka ma ina hanyar Sokoto. Wallahi to shikenan ba damuwa. Allah da inde na kai zan kira ka. Kai. Hello? My friend. My friend ya kike. Wallahi yanzu haka kin gani ina hanyar Lagos. Amma yanzu haka ina daidai Lokoja. Yanzu dai kin san me? Ina son ki min wannan farfesun nan mai daɗin tsiya wanda kika saba min din nan farfesun talotalo. No, kin san dama ina saro kayayyakin na to na gida sun ƙare sai sa yanzu haka ina hanya zan zo in saka wani sai sa nace ba zan biya ko ina ba sai na fara shiga gidan ki na ci wannan farfesun talatalan naki. To shi kenan my friend na gode. Wai ba kana rosa sai na da. Hello. Kai ma ita ka. Baby. Yau. Ai muna sama ai. Muna cikin jirgi ni da bayya mu biyu ne tak aka dauke mu daga Kaduna. Kin san me yake faruwa? Ai yanzu ma gashi nan mun tsaya ma wai zamu topic din mai ne. Kin san AA Rano yana da branch a sama. Za mu dan ƙara mai ne daga nan sai mu sauka. Hai baby, kiji dadi ki baby. Bari mu da matsala da bayya. baby क्या हुआ तुम नहीं मेरा AA Rana shan mai kana Yawa. मेरा AA Rana da mu shan mai Address din ne. Wai. कुछ नहीं मेरा हम नहीं zuwa yanzu ka haye yau ga my love din तुम नहीं Baby kake da mu. Jiwa ban ko Range Rover. Eh? To ban aika mun ma na dawo Kaduna ma za ki ganta. Zan turo miki ta kake da sabuwa ko? Aha ba fi. Ai mu ba mu hawa su kuma mota. Kake da me zafi ba matsala. Sai mu magana ne. Shafi'u. Kai ko bawan Allah ina da tambaya. Okay. Dama akwai gidan man jirgi ne a sama wanda bamu sani ba? To dama an gaya miki nan hanyar Sokoto ne ko hanyar Abuja ne? yauwa nan Sokoto ne ko Abuja Da mu dai da ku za a gane masu ƙarya.